Allah ka samu dace mu ma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ma iya ubangiji na ga wani bawa gare ka yau ma yazo ka ban abinci in ce ka sa abadan kar na je wani man kanzo ka samu mi kyakkyawan karshe in karshen mu mu mata zo dan wasu sirga mu zuwa sun koma ga rabutin tinsu ma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ma Allah ka karanin ka salati gun annabin ka wato mahi wanda yazo da duk gargadi da ma bishara ta su ma yayi sannan ya dauki bayi cancara kas ya kawo su gun ka ilahi Allah ya ce sibika sibini kawai wanga shi kadai ke nema duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu e Allah asa da alayansa da ma sahabbansa duka asawo dana na faduma har ƴaƴayanta shirafa duka akawo da auliya umanyan bayin Allah da yanzu su suka jawo muka samu sufanci yau komai muna ganin sa da girma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu e aljanna sine na hanyar daidai babu abin da zan cewa Allah yau a rayuwar nan sai dai ya kara ba mu tasirin fadakar da al'umma ta hanyar daidai ya ba mu kariya a cikin komai kar mu je mu zarce mu ma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ma kai duniya akwai ban al'ajabi ko da zamani ne yazo sama'u na ta zub da ruwa rana ta fito sannan ga hazo kowa yana akan san tsi maganar da annabi ya furta ta zo ni roko da shishi ne mafita in mun ki za mu tabe mu ma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ko da fari dai amana ta yi karanci ga kuma mugun hali babban mutun ya shirya ma ƙarya ya dora ka a motar kwali ga malaman mu sun yi shiru su ma san zuciyar su ya fita fili ga masu ji suna ji sun yi shiru wa za ya zo ya tambayi kurma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu kai an sawa al'umma jahilci ba a kula da haƙƙin komai an takure iyayenmu wasu ma a ciki yanzu ba su da komai ƴan kasuwan mu amma sai su da tsada suke siyar mana komai duk yadda aka dama in suka sha haka za su san mana mu ma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ma yara suna ta tsufa sai kaga dan saurayi da ciwon zuci damuwa tunani sun sa duk rayuwarsa ta shiga kunci kana ta so ka bayar amma kai ma kana fama da abinci matsalar kamar haihuwa take al'umma kwarai na fama duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ma ko wajen ibada sai ka ga liman yana ta yin rafkanwa ya kasa nutsuwa yayi ta tunani wannan fa har a sallar gawa almajirai karatu ya ki zama saboda babu mai musu tsawa kai matsalar da girma wai ya za a warware kudu ba kuma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu da ma shuwagabanni ba sa tausayawa al'umma fi duba mutum guda ya tara abin da bai san ma ya zai yi da shi ba don ko kudin suke ci kullum kaf dangin su ba sa cinyewa kamar sa hakan hauka ne ko hankali abin yayi girma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ma ka ga mutum a hanya ya fita bai san ma fa ina zai je ba wani ya haukace dan babu kai dai bara abun ba zai faɗi duba wani gwadon wadata bai ma san me tuwo kunu da gyaɗa ba ya wuce yayi saye da siyarwa amma ga wani can na fama duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ma malam wani iya salarin sa jarin mutum dubu ɗari ne kaga sai ka yi tafiyar minti 20 gidansa kankatar da katanga talaka bai da damar yin magana da
sadanga wanda suke da damar yara duk sun kiga abun yayi girma ya bujirwar wawa Allah ka samu dace mu to a bangaren matasa zaka ga sun dauki shaya shaya aboki haram suke ta nema dan kullum ita suke gani mai sarki halak idan ta zo ta suke saboda ta zama mai sauki karasa mai yake damun su kawai ta nai jahilci ne ma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ma wadansu sai su ce kaddara akwai kaddarar amma ku gyara ita fa kaddara na zuwar wa wanda ya dauki hanyar tsira mu gyara rayuwar mu kwarai sannan sai mu kaiwa Allah kara miki yaya dokokin Allah sannan mu dauki hanyar nema duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ma mai hankali ya auna yarinta ita take zuwar wa zufa abinda duka shuka shi zaka girba a magana ma'arufa kaga mutun da yunwa ya sai wiwi ya ki siyan shinkafa la ilaha illallah ya al'umam dinga tuna muku ya bujirwar wawa Allah ka samu dace mu mata suna tafi da tsiraici ba mai hana su in suka kullo kaga uba yana jin soran yarsa dan tana siyan na kumallo uwar ta ko tana daure mata gindi tana ta kara hakilo kaga diya da motoci sannan ga gida gidan alfarma duniya bujirwar wawa Allah ka samu dace mu saboda yanzu ta fi karfin kowa ufan idan ka ce ta sa a rufe ka ko ta sa a kai ka kushewa to mai ya ja kan ne wannan tambayar ga tana yi ga kowa laifin iyayen ne ko ƴaƴan ko dukanin al'umma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu to haka ma a gunzance ka ga dan saurayi da bata budurwa ko kuma ita yarinyar kwadai ya sa ta sai da kanta gawawa karshe an zo ana rabuwa ta tsiya tsiya kowa ya fallasa kuwa samari da ƴan mata dan Allah mu gyara wannan umma ya bujirwar wawa Allah ka samu dace mu shi ilimi yana saitawa mutun rayuwa idan muka jiddo musamman a ce ma ya mace ta yi wata killa yarta ta gado idan kika yi wannan tai wancan tai sai ku ga har mun taddo inda ake taso a ga mun je Allah ya sa abun yayi girma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu amma saboda lalacewa har a shaye shaye zaka ga mata wadansu na bara kan titi a ciki wadansu ba su da gata idan ku har ka je kauye ƴan talla sun fi ƴan yawan makaranta laifin na shugabanci ne wai ko iyaye ku duba kuma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu kai abun yana da cin rai to amma babu yadda za kai kai ma koda kana da halin yi in ka dauna ƴan uwanka yayi maka girma wallahi damuwar da muke ciki ta fi karfin na furta ni ma kila idan na cika zakewa ma a ce na zo hukuma ni ma ya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ko na dan adam burinsa a mai gaskiya fa shi yayi karya mun ki mu yi wa junan mu rangwame ko a gurin siyayyar kaya ga masu dan fara sun tsari mafi yawan su yanzu ba sa fuya taya muke tunanin gyara bayan mun ki mu gyara mu duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ma a dinga killace Qur'anai wannan ma da yawa sun watsar a dinga yin hukunci ga duk mawakin da yayi wakar wasa abinda shari'a ta tsayar a tsaya kai ai musulunci tsantsa maza su daina askin banza mata su rufe tsiraici su ma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ma dan damuwa mutun a cikin bacci yake ta warware matsaloli ka ci abinci sau uku da yau sau biyun ma fa sai mai hali dukan yayawa na ga ake tarewa kan ma ya fita fili kai a lahira akwai kallo Allah dai ya samu dace mu ma ya bujirwar wawa Allah ka samu dace mu ga talaka da muna ta
sana zuba kamar kai kuka idan ruwa ya sauko ba bacci in ya kwanta yayi masa wanka haka ma da zafi daki sauro tsakar gidacin naka da sanyi yake jin dadi nan ma saboda ya sa tsumma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ma yaran nan na kowa ne dan ba bangare guda daya ne ba talaka mai kudi sarki gwamna mata maza bazan cira dai ba saki kisa ta addanci wannan shi kadai ba ma ya ja ba mu dinga tausayin juna hakkin iyaye mu duba shi ma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu to al'umma mu gyara in har dai zamu roki Allah gyara da malamai da yan kasuwa sannan a zo yan siyasa saura amma fa dole sai ya zamto ni da kai nake da ku a mafara idan mukai hakan ko shaydan ne mutum zai gyara shi ma ya budurwar wawa Allah ka samu dace mu tambayar anan shine ta ina wai zamu fara farko sai mu kudirci niyyar cewa zamu kulla duk abin da ya sunku sannan mu kama istighfar da gaskiyatin da yanzu mun zo bai ko idan mukai hakan sai mai ya rage zana ba ku amsa shi ma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ni da idan ina so nayi addu'a Allah ya amsa duk roko na idan nayo salati farko sai nayi tawassuli da nabina a lokaci kadan in ne aka Allah yake cikan kudirina wanda ya kama hanyar annabi shine ya kama layin dama duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ya yan uwa tafarkin annabi shi zamu hau mazan mu da mata komai yace mu kama kamkam dan shi kadai yayi mana gata in kuma mun kito ba zamu ga canji bakar a ce nayi fata ku yarda mai guri ya zo sai kowa ya nannade ta barma ya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ai wani abun yahudawa ne zasu kawo mu kama kamkam burin su susuwar ga addinin nan ya zama bashi samsam mu kuma mun ki gana hakan mun dauke shi mun tsaya kai kyamkyam suna ta halaka mu ta bayan shinge mu gana wannan shi ma duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu to anan na so tsayawa da lamarin duniyar akwai shi da fadi Allah ya sa duk wanda ya ji ta ya gyara matsalar sakar ta yi fadi Allah ka sa kasidar ta wada nai kuma ta yi wa kowa dadi sannan ta zamsilar shiriyar al'umma mafi yawansu da dama duniya budurwar wawa Allah ka samu dace mu Allah amir kai masa jagoranci saboda da hanabi a sayyadi alin jibri maka sa a komai ya bar yin sanyi daliru ka sani in nayi waka shi yake ta daukar nauyi ilahu kara dauke mai nauyin duk abin da yayi masa girma ya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ya budurwar wawa Allah ka samu dace mu ya budurwar wawa Allah ka samu dace mu